To fa da zafinta domin a halin yanzu fa kasar irin ta gama gane makirce-makircen da kasar Amurka take shirya mata game da tattaunawan da suke yi. Domin a halin yanzu fa shugaban Amurka Donald Trump ya rude ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kasar Iran fa ta yi abin da ya rikirkita lissafin Amurka domin a halin yanzu kasar Iran ta ba mu duniya mamaki. Bayan munanan kalamai da munanan barazana da ya gama biyo baya a wajen shugaban Amurka Donald Trump. A yau dinnan shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafin shi na True Social cewa kasar Iran da kanta ta neme shi wajen ganin yadda za su tattauna game da yadda za su rage rikice-rikicen da ke faruwa a yankin gabas ta tsakiya. Amma sai dai wayannan maganganun da suka fito ta bangaren kasar Amurka ne kawai suka fito, amma ta bangaren kasar Iran har yanzu ba su ce komai ba domin sun gama gano makirce-makircen da ake shirya musu game da tattaunawan da ake yi. A ta bangaren ko za ku cewa kasar Israila duk da yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Iran da Amurka ta ci gaba da kai hari kudancin Lebanon. Sannan kuma shugaban kasar Lebanon yana kokarin hada kai da Israila da Amurka wajen ganin yadda za su yaki Hezbollah. Wannan maganan fa da ya faru zai iya ƙara haddasa munanan rigingimu da ke faruwa a yankin gabas tsakiya domin ƙasar Iran ba za ta zura ido tana gani a Hezbollah ba. Sannan ko yanzu da ƙasar Iran ta zuba ido tana gani Isra'ila na kai hari kudancin Lebanon. Ƙasar Iran tana ƙara ba mu dakarun Hezbollah gudunmuwa 100% da makamai. A nan kuma za ku cewa shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran Muhammad Galib ya bayyana cewa kai hari kudancin Lebanon shi zai ƙara karya yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Iran da Amurka. Sannan kuma ya ƙara cewa idan har Isra'ila ta ci gaba da kai hari kudancin Lebanon za su mayar da martani na ban mamaki. Kamar yadda kuka sani a halin yanzu ku yi lakin ku share din bidiyon nan duk abin da ya fito game da jamhuriyar musulunci Isra'ila Amurka zan fito in sanar da ku. To abun mamaki baya karewa musamman a ƙasa ta Najeriya mai albarka. Lalle wannan abin yana ƙara tabbatar mana ƴan uwa da mu fito mu dage mu yi abin da ya kamata dan zaɓen shugaban da suka kamata. Dan uwa mai sare wannan shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. Abin da nake so in gaya maka yanzu duba halin da muke ciki lokacin da yaƙin nan na Iran da Amurka da ƙasar Israila yake ɗaukar zafi, ku duba halin da suka samu suka ce wannan dalilin ne yasa yau mai ya zama muna siyan mai 700 da wani abu 600 da wani abu sai da suka kai mai naira 1400 saboda rashin adalci da rashin imani na mutanen nan. Yau ga mai ya dawo dala 60 a kasuwannin duniya, amma har yanzu muna siyan mai naira 1300 kuma manya da kudin sa na da, amma har yanzu sun kisa dawo. Amma ran da aka ce an ƙara kuɗi ranar suke ƙara mana. Wannan ya nuna maka cewar dan uwa mai albarka, mutumin kudu da mutumin arewa da koma wani irin addini kake da ma wanda bai yarda da addinin ba, ya zama maka lalle, ya zama maka tilas ka fito ka zaɓi mutanen da suka cancanta. Don wannan ya nuna maka cewar kusan doka a Najeriya kusan wasu tsiraran al'umma take aiki a kansu. Amma yau mutanen sun ce ai doka ce aka yi a ƙasar nan, mai ya zama abin da ya zama, in duniya ta ƙara wa mai kuɗi sai an ƙara masa kuɗi a ƙasa. Yau duniya ta rage wa mai kuɗi, yau har yanzu muna siyan mai, mutanen suna gana mana azaba. Mu talaka ba mu da mai karɓar kokenmu sai dai Allah. To muna tawassali da Muhammadu Rasulullahi. Duk mai hannu a gallaza mana Allah ka kuntata masa, ka inda kudin nashi Allah ka kuntata masa. Allah ka sa ƴaƴansa su zama abun tsoro a tattare da rayuwarsa saboda kadarin Annabi. Yau mai ya dawo dala 65 a duniya, amma har yanzu muna siyan mai naira 1300 1200 da wani abu. Wani irin rashin imani wannan. Lokacin da muke kasa cin abinci so 3 a rana. Yoni mala ina mamakin ga mai wai kalubalantar Iran da Iranawa wai akan wasu mai da hari. Ai ya kamata ai irin ba masu neman tashin hankali bane, me yasa aka kai musu hari? Dan wani sauraron shi ma ka tura min shi zuwa gaba. Ai in sai da san baci ne koko da rashin sanin me ake ciki. Amma wannan hari da Iran ta mai da daidai ne, muna tawassali da Annabi Muhammadu, Allah ya bata nasara saboda kadarin Annabi Muhammadu. Ai Iran duniya ta shaida ba mai su san fitina bane, masu san a zauna lafiya ne, amma masu san fitinar ai kowa ya san su, kowa ya san su waye suke tsokano fitar. To dan haka duk wanda ya taba ku taba shi. An yi yarjejeniya sai an yi sai su tsokano, sai an yi yarjejeniya ana zaune sai a tsokano. Dan haka muna goyon bayan wannan hari da irin take kaiwa sansanoni. Allah ya ubangiji ya kara mata nasara saboda kadarin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya tabbatar wa da irin nasara ta ila yawmul qiyamati. Allah ya kunyata makiyansu, Allah ya kunyata kafirai da makiya Allah, makiya sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala. Wannan abu da irin take daidai ne. Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. In dai an taba su taba, amma kowa ya san tsarin su daman ba sa taba mutum sai ka taba su. Shine tsarin su, kuma shine akan wannan suke. Kuma ko su sun sani, to dan me za a taba su in ba a so su taba? Dan me? Kowa yana son kayansa.